alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Na so mu yi amfani da wannan dama mu yi kira ga al'ummar musulmi na wannan ƙasa ta mu Najeriya. Dan lokacin da ya rage mana na yin wannan rajista ta katin zaɓe, a yi ƙoƙari a fito kamar yadda shugabanninmu musamman na wannan ƙungiya ta jama'atu zalatul bid'a wa iqamatus sunna suka yi. A Sheikh Abdullahi Balalo ya kira, muna ƙara jaddada kiranmu ga al'ummar musulmi da a fito domin yankar wannan kati saboda muhimmancinsa. Kun ga 'yan uwanmu waɗanda suke ainihin muke tare da su, ba ka shiga coci sai ka yanki wannan kati. Musulunci addinin mu bai kallafa mana lallai sai mun yanki kati mu shiga masallaci ba, amma wajibi ne a gare mu mu fito domin mu yanki wannan kati saboda mu je mu yi amfani da wannan dama domin kaɗa ƙuri'anmu mu zaɓi wanda ya cancanta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mana ƙasarmu, ya yi wa shugabanninmu jagora, 'yan takarkarinmu kuma Allah ya zaɓan mana mafi dacewa ga ƙasarmu waɗanda za su tsaya su yi mana adalci a wannan ƙasa tamu Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.